wallahi sai da kimar musa ka anan ba kai kace ka dan bariki wani tambayar ka ne kai dan bariki ne kai sile kai sile Allah ka dena to kaman amsa kai dan bariki ne kai dan bariki kai sile sile kai sile baran tungole ma an cika fata kai sile wallahi sai na dingo sile neman rigima wallahi sai na dingo ko ina kaje kai ne baka da gaskiya wallahi an gama mu wani abu ne da gaskiya wallahi ko ina kaje kai ne baka da gaskiya kai dan bariki ne wai sila ga kake ce mai dan bari wallahi sile neman rigima kai Allah kun raina awwali wai ga dutse a dura ga dutse a hannun shi wallahi kun raina awwali wallahi ya buga wuri ya tsoro ya ji ka karamin shedan can a zaune wallahi silan mugu ne kai wallahi zalunci ne tinuma shi ya isan dauke shi a wayata shi in banza in ya isa ya fasa fada me kai da dan lai mana shuru kai ka isa dauke ka a wayata kai ka isa kai da ba sele ba da rewan ka ne ma na yadda sai in dauke shi da dai wanka ne ma na yadda sai in dauke shi kaga zai yi kuka aka dami da kan in ce mun da Allah wani ina ga ya kira sunan mutum ga daddin na ba wanki wa zai zaga ya san wanda zai zaga iya kuri sile kai wallahi kun raina awwali Allah wannan bidiyo yake ba ake zuwa wallahi ka a ci yancin ka ana zaune wajen mai shayi a ce zo ka nuna su ka ji kunzugulai ko wallahi ba zai nuna ba idan awwali ba nuna da wallahi sun ga kai Allah awwali ba zai nuna da ko ba a belin shi ba wallahi sai sun mai aski iya haka mata mana wallahi Allah kuma kai za ka yi shi awali wallahi sai ka kula wallahi Allah ba ka iya cikawa kai ba da kake ba ka iya cikawa wallahi ina zai iya kaje an ji da ba yanzu in raka ka nan da mu je raka ba sai na kaga wai kuma tafiya zai yi ka ko kunya bai ji ba tafiya zai yi tafiya za ka yi